Oh, I ana gaisuwa. Long time, Yawwa, wa alaikum salam. Na kwana. Ita mutu na. Bala ba ki wannan. Mana yang baik? Ada apa sah? Ada apa sah? Ali. Alhaji yawa sama da shi kawai daga nan follow sama da shi ya They eat it 2 months, so 2 She a million. It's one in. Yes. Hey,
Ai ka san da kasa ana cewa ana fara maka da kasa. Sorry.